Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Wai kai gwaido a batun labarin nan wai. Ya batun labarin nan wai. Kana Wai jiya? eh Ai wallahi jiya. Yaren nan da mun ka sha kununta. Ai kana nan ko? Na aka rinka sani bude doka ban tsaya waya ba. Na zaka tsaya an dauki guda kuka abin da ba. kuka tattai. Ai ban zo ba kamar da a sa haka ba. In ka bari kanka ya kulle matsala za a samu. Da ka ji kana jin yunwa tara kawai rubuta biyar da kama. Hani ni yanzu babban gudi na shine duk wata gona da ba mu shiga garin gaba mun kai banna mu tai mu Yan kaɗan ne gaba ɗaya yan kaɗan ne. Wai ma ina bashi ne yake. bashari Kan sai yanzu gonakin yan kaɗan ne yan bora uba mu je mu Kai. iya ya kuce su da Allah. Kana ji? Eh. bashari kama babbi saboda Tsoro ya cika mai yawa. kana fahimta Wallahi tsoro kana fahimta kana fahimta sai in ce mai cire kai wallahi yanzu ma in kana nuna tsoro ga arai wallahi sai a baka ba ya kai yo baka dan mai dan jawo kai kadan ne kana ji a da ni zo kaga ta nan ne wurin gudu sai da ni ba ta nan ina ai na ga da ni taho ce maka ka taho mu ce mu ɗebo ya kace mai to ba ga aiki maka ba gida aiki eh ita swata kaka kullum mu ce muna to swata ai ni ma ha go tare ne su dan san bado ya kai wanga kai bari wallahi ba da kai ne ce kana ta magana haka wani ƙaro ni gani wallahi babba wa cikin gona aro a cikin gona ana cikin lamarin fata ne da kace aro bai shi yana nuna gona ya shiga ya ga ƙwaro kai yanzu ni kai yanzu har mun ka shiga gona kadiba ka gane wacce gona abba mu shiga ba jihar jihar wallahi dai haka ban mamaki ma wallahi kai yanzu ƙwaro zai tsoratar da kai ya wallahi na shiga cikin wannan gonar idan yana rage wallahi sai na ganin ƙwaro babba Kayya kana hutawa wallahi. to ni abin da ka ban mamaki shi ne ya za a cewa wai ya shiga gona ya ga aljani ka san hudu an ce duk inda an ka ga aljani wa mutum sai ya mutu wallahi
kama fara sinan don Ni wai abin da ka ban mamaki mu duk irin shiga dajin da muka muna sace wai sai kai ka ce wai kai kaga aljanni. a shi idanu ne daban namu daban. Kai Allah ɗaya hore mai idon ganin aljanni ko goyan kai. daban ne namu daban. Ka gani Ya samu matsala. ya hauka. Allah ya sa. Gaya can. Ina aljanni ne ba wani ba. Ko yana ɓata mutane. Ni na kawo Kana shi. ji. Ka samu na tsoron shi. Mu ya bari Wayan bai ya maka magana ce ka riga kana ji. mu ya bari din mu ka zo nan. Wairo wai. Wai shi taure wai shi wani irin hauka ne. Yana ganin babanmu ya sani jan ruwan da kuma ya zo sai damuna. Kila ma wata bari in gani wata samu ne wata kila ya jawo mana. Taure ya An ka fada ma na ce yau mazan koya ne Ya wani. rantse da Allah. Babanmu ne ya sani ɗiban ruwa wallahi. Sai har yanzu ba a basu aka aiki ba. Na rantse da Allah ba. Ni wallahi shi ɗaya ka sha min. Ka dan girma a Wallahi saka wallahi girma. wata rana sai na. Wannan ayo. To yanzu a'a wai. Wallahi ni ma dai na dan zo ne dan jiya za a yi. To canza ɗin zamu. Mu dan je mu dan baraka ka dai fahimta giwa ke. To wallahi ni babanmu ko ya kira ni wallahi ba. Mu je mu sha. To ina shi mashiraki. Shirin na yi na ce. Wallahi wanga ni na rasa wani irin abu da wai a kira da ni. Ma ho yana da matsala da. Ka san yi bin tsoro ya mai yawa je ko da Allah. Yunwa. Me gal zo. Sai ana magana a wurin kana haka. Alan na. Goma. Na dinga duba naira goma cikin. Kaka hata yi. To faɗa mai dai lokacin wake ya yi. Kaka wallahi ta yi. Ya za a cewa wai a ce wai shala yanzu na gugu. Sai nawa ne? Haka mai shiga da wani. Na ƙoji. Ka ce ma in naku ƙannanta sun ci. Wairo da taure sun ci. Ba ni ban san ko ba. Baka san mu ba? San mu ba mu mun san ka ai. Ba wurin. Ba wani ba. Da ɗan yawon. Wayo ne kaina. Wayo dama lahira ana akwai biredi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya. Ka ce daɗi masa. Samu na zaman biredin. Wanga. Aba kai dan uwa. Hai. Baba. Ina ka samu biredin aljanna? Margani, ka san margani? Margani okasha ya taho da shi. Shi mara gani wanda mun ka kai mun ka rufe. Kai kokkore na min gayo. Ya zaka ce min biredin aljanna? Wanga biredin kasuwar daji ne. Hai, anya kasuwar daji akwai gidan biredi irin wannan. Kambu ka yaro in gaya maka yanzu wallahi kullum wanga biredin. Ni na je na ta na so wani saddan na je ina jin masara. Mallan. Ni yanzu in Oh ba my God. in ba biredin ga ci ba ban ji na gamsu da biredi ba. Wallahi da ruwa nika ci ne. Kuma ko gaya kana iya cin wanga biredin ma gaya ma. Gashi na je a wannan na ji ni can a wannan mu haɗu da shi a Kuma wannan. wallahi ban ƙara ƴan maka ban ƙara ƴan maka. Yanzu dai ka kai ni inda aka sayar da biredin da. Ka kai ni gidan Baka biredin. sani ba? Ba sani ba. Kai ni tashi mu tai Ka ji haushi wallahi. tashi mu tai. Dama na gidan biredin da na ada kaka gaya man. Shi ne wanga. Kai. Ka ga yadda suka sarrafa biredi, yadda kasar biredin aljanna. Wannan gidan biredi mai suna Sani Sana'a a duk faɗin jihar Zamfara za ka iya samu ne a ko'ina, kuma duk inda kake bukata insha Allah za mu iya kai mashi. Sannan kuma ba ma sai na ba ku labari ba, wanga biredi yana ɗauke da sinadarai kusan a ce kamar na aljanna. Insha Allah in kuka ci wanga biredi za ku ji daɗin shi sosai, ina gaya ma, don ni wallahi na gwada kuma akwai daɗi. Don haka muna ba ku shawara akan wanga gidan biredi, shina ba da farashi akan rahusa. Wannan za ku iya sayan shi 200, za ku iya sayar da 250. Wannan za ku iya sayan shi 400, ku sayar da 500 ma ana iya sayan shi saboda daɗin wannan gidan biredi. Ka gwaro. Ya an kai. Wai ba ka ji na ma magana. Rashin kunya za ka min. Zauna nan. Yanzu da na hake yanzu. Ba ka faɗin da na hake kana ta mutane wannan magana kana wannan ciya. Ba da cikin gari nake a'a. To ni za ka rena mu da ana kiran ka kana son dore na za ka daga cito ana ga ko zazahi tunda ka mai da mutane mahaukata a zo a maka wahala. Ni sauri nake ina so ka faɗi gurin ina so. Ka ga yaro da ta tuba ciya. To ta wani daji zan aikin ka. Ka gama shi nan ka ta daji ka ebo ma zogale rama take komi na ni ka kokkwaro mai ita. Tsora kuma ka bi abokan na ta fita wannan. Je na tare ka shiga mashi kabe tunda ku ba ku san zahin kayan uwayen ku ba. Sai shiriri ta ciya. Dole ta can gabas za a koko. Ta can ta gidan ku ne ce ma ka ba ka san gona ta bane. Ba za mu rika take ka ebo man kaya ka dawo. Ni sai na shi. Ina za ka can? Sai na shi. A kai waido. Allah ka shirya mana wannan gara. Allah ka shirya mana wannan gara. Yanzu ka dibo ya dace mashi yaman daji wai sai ya ga man shirye ta tsaya. Ka ganin ma yaro ta tuwo tsaya? Kai gwado kai. Ko ba kai sorry. A ruwa a ciki
tunda ciya za ka kai saura kuma ka kare ma mashin din tunda ba ku san zafin mashin ba wallahi su ka turo kai yanzu ni na tura ka ni wallahi rashin kuwa ta kai ka roni baba roni ni dai tura ka lalle wannan da ka shiriri ce shikenan Audio Jungle. Kai ba ba dan hada na ranta da Allah ba mu can mun ba ɗayan alƙalan Wai in tambaye ka, wai ina gwaidu ya ci ya biyo shashashan baban ina wallahi shi baban nan mun tashi shi da shi iri da ba a gano kuma ba a gano gaskiya wannan mu shashashan baban yanzu yana cewa zai tura shi daji. ai haka ma zai ci wallahi ya ci ka san shege raman kai wai me an kai ma ya faru raman nan wai sai in ga in an ka kwaro ta Mu je mu zoge kai da mu je mu zoge ta da mun zoge ta shike. ka san ba matsala wannan ai karamin aikin mu ne mu je mu mai su Mu akwai yan sky mu akwai yan sky mu. nake sabai kai wa wai ce Ni kawo ga kan da me kawo. na ma ba baban mu ya aike ni nan daji zan dawo wallahi yanzu muna ga wannan ya hau mu je ku hau mu kai ku hau mu hau mu je hau sai ka alsa masu da baba ba sai ya jamu hau mu ba sai ya jamu da giwa ba sai ya jamu Kun shira? ba za ta wasar ga mu ba mu cire gindin kahira ai ban ci wani abin abinci amma ko kuma mu gwada ma wai Audio Jungle. Audio Jungle. kai kahiya ina Kahiya? ina kake ina kace can nake wannan waje ni kun yi ba to mu ce ka san baba an yi magana za mu je wurin yan cikin nan Audio Jungle.
nan akwai wanda za a yi sa abun nan Audio Jungle. wani godiya da za a zo cikin garin nan ya zo ya ce zai shiga gona na kuna gani wanda da waka Audio Jungle. kai kowa ku tattaro mun gaba ɗaya kowane ya zo kowa ya zo Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. gaje ko yaro zai ce gurin da ba tawo ba ya ce ba na gurin na ga yana haka bari in ce Lahiya wanga? Gwaidu lahiya. Kana shirin samu gurin mu baka nan da kai. Gwaidu. Me hankali? Hanya? Ya hanya shi. Ne kuru ne nake ji. Na wanka yanka ka tashi hargitsi haka. Maholki ne da mun ya za Wallahi na yi mafarkin wani abu ya biyo. ba ku yarda da ni ba Na zama mai ka shiga Allah ka shi me biyo ka za ka ce mun ka maholki wani abu ya biyo ka su mi biyo ka. na gano ku Maholkin banza. ga wallahi su ma kuka yi mu har Allah ka tamu kai Gwaidu. Gwaidu. wallahi ya ban wani kalan tsoro da yawa ga tashin ni ban ma so zuwa wurin ba ta Mu tashi ma mu taya mu. Ba ku tsaya min? tashi mutum kana Mu ce hadaman nan, mu sha inuwa. akwai gwaba na sanin ta Kwadama? Mu je hadaman nan mu sha. gwaba ba Kankana. Ba ku tsama ba. Ba mu a so tsaya. rika ma Ya Audio Jungle. Hello. Hello ya garin. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya kuwa da kuwa lamarin.
Wallahi ina gida. Wallahi ɗazun na je nan bakin daji na dibo masaran mu. Don na gani nan gonakinka nan awaki ba su shiga gonarka ba. Wallahi ko ai nan wa yake malam wanga wannan malamin na isko shi wajen ka san kullum yana daji. Wallahi an ce kullum yana daji yana kula da kayan. Yayi na gode. Yayi. Kai me kaka ba kuka kai lahiya ka kaka ba kuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me kaka ba kuka shu da Allah ga mun me ya dame ka me kaka ba kuka wallahi akwai matsala ba tami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina kuka kai ne ka san ta baci subhanallahi me faru kamar yin hucewa shin hucewar ne ka ga mun in abin da in ban sha iska ba za a wada ma maganar da ka dai da wada ta mana hankali ni ba koyawa za ka gaya mani da Allah ka gaya mani ban iya tare hawa kamar yi na gama to gama maza da Allah ka gaya mani yan abin da zan tashi ne maza yadda yin abin nan shi wata bai ishu da Allah ishu da rana gama to gaya mani laye tsawon awawawa da niwa da gwaido da bashir mun kace wata gona mun haga wasu kwari to shi ne muka zo mana ta mawalakai ni da kaga da wallahi da ne mawalaki to da aka taba ni na ma azana mutu wallahi wai sai can da ashe ina nan shi ne wanga abin da zo kana ma abin nan to baba ina nake da kana ta kuka kai dai ba kuka ba ga abin da ya ga yanzu gwaido yishu yanzu gwaido dun bai da imani duk tare ka da shi zo ku ci abincin nan cikin gidan ku hita yanzu ya ja kai ka mahalaka ya saboda man kai ga kai dai gare ni tashi mutai ni yau sai na karin mahaifi ne tashi mutai sai mutai wishin kwanto kana fuka haka can jiya nika ji ɗan mallan talle ya shiga cikin gonan mallan mudi saboda Allah da annabi yanzu haka shi adda daɗi yanzu an kawo min ƙarar ɗana an ce ga ya can gonar isu mai rana bari yanzu wallahi yau sai na ba shi gashi ta kawo shi sai na ci mai mutunci yau. Bashuru kai ya ka awa gane na yin wato kai Bashiru haka nika jin an kawo man ƙarar ka ɗazu ina bakin garka aka ce man ka be yaran can kuna shiga gonakin mutane ɓallon masara Bashiru ci kan rasa ko sha ko sutura ya aka yi baka ji wai wallahi ka hanka nan baka ji shawarakin banza shawarakin wai baka ji wallahi albasa ba ta halin ruwa ba yanzu kai an ganni santalele an ganka maji kare lokacin da ina gwaranyo dako na kai ina samun na dawa ina kai ma uwaka tana muna ci amma lokaci ana yabo masara da kai da jamin bakin duniya yanzu haka gonan nan da naji an ce ta aljani ce to ina lahiya ai kai baba da nake gunan nan hankali na bai kwanta da ita ba ina shiga cikin ta na ga wani abun tsoro sama abun tsoro
la ilaha illallah kai dai aka rada na kuma kai ga duka la ilaha illallah tarije wallahi ke to dan ma ya gamu shikenan la ilaha illallah. za ta yi farin ciki sosai. In dai wannan ne bai da matsala na fahimci. Ga fara yadda ga na ɓarayi. Dan ba yau za ki ci buru ba na ki. Dare nan mai yace su. Ni mai ne ni ma kuma gaba ɗaya gidan mu mani ne. Ina ga hankali. Ka bi ta sanne a hankali. Idan in ba haka na ba wata rana sai ta kai ka inda ba ka yi doka. Assalamu alaikum. Malam ta sallah. Malam Idrisu. Ina zuwa kuma haka. Wallahi da ni na nan ni yanga garkaccan saboda a kawo man arawa na ɗauri. Na Ko da ma tun ɗazu ina neman ka in gaya ma. Dan ɗan naka Bashir. Bashiru. Kware kuwa akwai wata gona mai aljanu kuma na ji labarin an ci shi gonakin mutane suka shiga. To shine ni kawo tun kamin wani abu ya faru da shi. Alimi kace alimi. Almi? Aljanu. Subhanallah. To shi yasa an ce bari in same ka in haɗa ma malam ta sallah. Kai ɗaukan mai mataki tun kamin abun ya yi tsanani da yawa. To aikin gama ya gama. Saboda ɗazu ya isko ne yana kuka ya shiga gona ya ga aljanu hankali ne bai kwanta ba. Shine aikin gama ya gama. Shine zani nan wurin malam ya gama. Garkan malam na gambo Ka gani nan. dan baka shi saki da ba irin abin da ban gani ba ka gani da sayun gwaiba nan ba irin abin da sai ni kasa kwana ga garin ga kwana sai ni kasa yi ne ga garin ga inna lillahi wa inna wannan da ne to kai mallan Idrisu wallahi gidan canza ne na sallah to ni kuma zanje ko da ma kai ni ka ni ma yanzu gida zanje to ai dai saboda ina so a so mai saki da ba damuwa da sayun Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio
Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ni babban ma abin da ya ɓata min rai irin ganin ne kullum sai mu don mafarkai nake. Ni babban cikin damuwar da nake har yanzu ban sanar da babana halin nake. A'a, ina mai magana. Mun tashi ma dai za mu je wurin wani ɗan kawai dai a dai hakan. Amma dai ni dai cikin nazari da duka na gaba ɗaya. Wai kai giwa yanzu to wai mi an mahita wai. Sai mun haɗe mu uku gaba ɗaya mun dibi Bashir mun je mun tuntuɓe shi ya za a yi. Inda kaga ko shi duk dai mu ne ba wanda azzabi. Ni fa ina ganin kowa zuciya ta ɗarɗar ta kai. ina ganin aljanin ga ba barin mu zama lahiya zai ba in ne mun ka ce mu ƙyale harkar gara kan so. Gaskiya ya kamata mu matsi malamai gaskiya. Abin ya riga ya yi nisa dole ne wannan wallahi. Kana ji? Akwai wani malami wanda babana ya san shi kuma malami ne na ƙwarai. Wurin shi ya kamata mu tafi a yi duk abin da ya dace. Amma ai ka ce baka haɗa wa babanka ba. To ya za in gaya ma babana? An gaya ma ni mahaukaci ne? Amma to ai ya kamata ka sanar da shi tunda shi ya yi ka sanin kan komi wallahi. Kai, babana in ya ji labarin cewa na shiga gona ta aljani na yau mai ɓanna, duwa ya ja muna, shi mana sai da na ce mai ya gaya muna wata gona ce, kawai ya tashi ya ke gaya muna, kashi na yanzu. Ya dai samu cikin wani titi shi ma. Kashi sai mu gan mu harkai muke yi. Tun kamar da wanda ya ci da tattauni. Ya kamata ne ma mu tashi mu dan matsa ko muna haɓar da Bashir. Bashir, kana nan za ka gan shi, kana nan ka kwantar da hankali, ka yanzu kana nan za a gan shi. Ba dai ya ji shi ba ko ni ragar ba. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
mu za mu bura uba wani alƙawari kala aljani abba mu kashe ba wallahi to an kuna siki ne ku sakai ta duri ƙarya ho kai wallahi wallahi in kuna siki ne ku sakai ko ku ba ku saki ne a'a kuma ku saki ne wai a'a jikka ne banza da yohi wani kare aljani abba mu kashe ba a'a to ya an kai to yaran ba ko ya mutu a'a yaron ga ko ya mutu kam lalle aljanin ga kowa sai ya kashe cikin yaran da akwai matsala aljanin ga wai anya to da biyu ciki na kawai duk kamar dungu-dungu to da na yanzu ya miya faru na ga kwanakin ga duk kamar dungu-dungu na rasa gane kanka baba na ke faruwa dama akwai abin da muka son gaya ma a wai na jin ka akwai wata rana ka aika ni daji a dubu ma na gane ranar da ni tura ku can ku yi mana ganye ko to me ya faru to gaskiya ba gona kaman ka tai ba har gona ashe aljani ne wannan mai gona kuma ni wanga shirme da kun kai gaskiya ranar nan hito na hito da kuwar gida za ni can wajen diba ku kun lalata wa masu yana ta jiran ku wai ko da ka diba wasu ni ga wasu gama aljanu wasu ni dabbobin da ban ma taba ganin su ba yanzu haka ba ai nan ni turbude ni koma sai da ne sati uku ina labarin da ake ciki abokani na don an kashe su inna lillahi wa inna hankuri dan lele kai shi yawo ya ta da kai to yanzu me ya faru baka tai ka an so magani ba ko ka ba shi ba yana ne ya mutu wani boka ya mutu kai boka ne da muka san me ba da magani shi ma kai abun ya sha mai inna lillahi wa inna ilaihi baba an so ya mutu a to yanzu ya za a yi dan da an so ya mutu a to yanzu ya dai ka jaddada a kai shi a waya ta da kai ka na tsumana ka ba kuka zai maka maganin aljani ba dole sai an bi ta harkar iska ba dole sai da mal dan da subhanallah kai wanga la ilaha illallah za ta yi farin ciki sosai in dai wannan ne bai da matsala na fahimci ga fara yadda ga na ɓarayi dan ba yau za ki ci buru ba na dare nan mai yace su ni mai ne ni ma kuma gaba ɗaya gidan mu mani ne ina ga hankali ka bi ta sanne a hankali dai in ba haka nan ba wata rana sai ta kai ka inda ba ka yi ka wayo ne kaina
wai dama lahira ana akwai biredi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya. Ka ci daɗi masa. Samu na saman biredin. Wanga. Dan uwa. Hai, baba, ina ka samo biredin aljanna? Margami, ka san margami? Margami okasha, ya taho da shi. Shi margami wanda mun ka kai mun ka rufe. Kai kokkore na min da wayo. Ya zaka ce min biredin aljanna? Wanga biredin kasuwar daji ne. Hai, anya kasuwar daji akwai gidan biredi irin wannan. Kambu ka yaro in gaya maka yanzu wallahi kullum wanga biredin. Ni na je na ta na so wani saddan na je ina ci ina jin masara. Wallan Ni yanzu in oh ba my God. in ba biredin ga na ci ba ban ji na gamsu da biredi ba. Wallahi da ruwa nika ci ne. Kuma ko gaya kana iya cin wanga biredin ma gaya ma. Gashi na je a wannan na ji ni can a wannan mu haɗu da shi a Kuma wannan. wallahi ban ƙara yan maka ban ƙara yan maka. Yanzu dai ka kai ni inda aka sayar da biredin da. Ka kai ni gidan Baka biredin. sani ba? Ba sani ba. Kai ni tashi mu tai Ka tashi ji mu tai. haushi wallahi. Tashi mu tai tashi mu tai. Dama na gidan biredin da na ada kaka gaya man. Shi ne wanga. Kai. Ka ga yadda suka sarrafa biredi, yadda ka san biredin aljanna. Wannan gidan biredi mai suna Sani Sana'a a duk faɗin jihar Zamfara za ka iya samu ne a ko'ina, kuma duk inda kake bukata insha Allah za mu iya kai mashi. Sannan kuma ba ma sai na ba ku labari ba, wanga biredi yana ɗauke da sinadarai kusan a ce kamar na aljanna. Insha Allah in kuka ci wanga biredi za ku ji daɗin shi sosai, ina gaya ma, don ni wallahi na gwada kuma akwai daɗi. Don haka muna ba ku shawara akan wanga gidan biredi shina ba da farashi akan rahusa. Wannan za ku iya sayan shi 200, za ku iya sayar da 250. Wannan za ku iya sayan shi 400, ku sayar da 500 ma ana iya sayan shi saboda daɗin wannan gidan biredi.